bauta anan zai iya ɗaukan du'a'u ibada ko du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine du'a'un ne bi lisanil hal, wanda ya tashi yana sallah ai roƙo yake yi ko bai ce komai ba, wanda ya tashi yana azumi roƙo yake ko bai ce komai ba, wanda ya kama yi wa annabi salati ai roƙo yake yi, wanda ya kama istighfari roƙo yake yi, wanda ya kama tasbihi yana subhanallah subhanallah roƙo yake yi ko da bai faɗi wata bukata ba, wanda ya ce alhamdulillah roƙo yayi, wanda ya ce Allahu akbar roƙo yayi, wanda ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin roƙo yayi, wanda ya ce Allahu akbar roƙo yayi, wanda ya karanta Qur'ani roƙo yayi, sai ana kiransa du'a bilisanil hal. Saboda wannan bautar da kake wa Allah akwai wasu abubuwa guda uku a ranka. Abu na farko kana son Allah, abu na biyu kana kwaɗayin samun rahamarsa, abu na uku kana tsoron ya maka azaba. Ashe addu'a kake yi, Allah ka so ni, ka yadda da ni, ka biya mun bukata, ka tsare ni daga abin ki. Ko baka faɗa da baki ba, tashinka kana ibada, to abin da kake nufi kenan. Akwai kuma du'a'ul mas'ala. Du'a'ul mas'alatin ka ce ya Allah kai ne mai girma, ba mai girma sai kai. Allah kai ne mai iko, ba mai iko sai kai. Allah kai ne mai isa, ba mai isa sai kai. Kai ne mai taskar, komai naka ne. In ka bayar ba mai hanawa, in ka hana ba mai bayarwa, in ka ce a shigo ba mai fitarwa, in ka ce a fita ba mai shiga, in ka miƙo ba mai tarewa. Allah ina roƙonka yadda ka ba wa wani nima ka bani. Sai ka ga ya baka. Wannan taken da kake wa Allah kuma ka gaya masa damuwarka shi ake kira du'a'u mas'alatin. Yabo tare da faɗar bukata.